Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du fa ya ibadallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwana musulmai barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shafi namu na auladun salihun inda muke karanto muku tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin nan mai suna Khulasatu Nuril Yaqin juz'i na 1 a haduwa na farko mun tsaya a gaba na farko wanda ke karkashin ad-daurul awwal to har ila yau muna cikin ad-daurul awwal wato zagaye na farko amma yau zamu tashi a gaba na biyu cikin wannan zagaye wannan gaba ne mai taken nasabuhu wa wafatu walidihi wato dangantakar sa da rasuwar mahaifinsa al-awwal na 1 waliduhu wato mahaifinsa Abdullahi bin Abdul Muttalib shine Abdullahi dan Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim bin Abd Manafi dan Abd Manafi bin Qusayyi dan Qusayyi bin Kilabin dan Kilabu As-Sani Nabiyu ummuhu wato mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahbin ita ce Aminatu ƴar Wahab bin Abd Manafi dan Abdul Manafi bin Zuhurata dan Zuhurata bin Kilab dan Kilabu Athalis na uku fatajtamu ummuhu ma'a walidihi fi jaddihi al-kamisi a asali mahaifiyarsa da mahaifinsa sun hadu a kakansa na biyar wa huwa kilab shine kilabu arrabi'a na hudu walaqad tuwaffiya waliduhu wa huwa fi badni ummihi Hakika an karbi ran mahaifinsa alhali yana a cikin mahaifiyarsa wa umruhu 18 sanatan shi mahaifin nasa yana dan shekara 18 sannan wa dufina bil madinati an binne shi a madina wa lam yatruk lahu shay'an min al mal bai bar masa komai na dukiya ba as'ila tambayoyi ma nasabuhu min jihati abihi menene dangantakar sa ta wajen mahaifinsa ma nasabuhu min jihati ummuhu menene dangantakar sa ta wajen mahaifiyarsa fi ayyu jaddin tajtami'u ummuhu ma'a abihi a wani kaka ne mahaifiyarsa da mahaifinsa suke haduwa mata tuwaffiya waliduhu a yaushe aka karbi ran mahaifinsa aina dufina a ina aka binne shi al-khulasa tatacciyar ma'ana abuhu wato mahaifinsa abdullahi bin abdul muttalib shine abdullahi dan abdul muttalib wa ummuhu ita mahaifiyarsa aminatu bintu wahbin ita ce aminatu ƴar wahab
يلتقي نسبهما في جده الخامس دانغانتكر سو تنا هدوا أكاكنس نبيار مات أبوه وهو في بطن أمه ما هيفنسا يا رسول الحالي ينا أتيك ما هيفيرسا تو ينوانا da wannan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau har ila yau dai muna cikin zagaye na farko zagaye na farkon nan yana bayani ne yana bada tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin wahayi dan haka domin ci gaba da samun waɗannan darussa sai ku ci gaba da kasancewa da shafinmu na auladun salihun سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم